Kam jarumi Adam A Zango ya yi wani abu wanda ba kowane jarumi ne ya yi shi a Kannywood ba, ko a ce ba a taɓa samun jarumin da ya yi wannan abu a Kannywood ba, kusan mu ce har Sarki Ali Nuhu. Wannan ba wani abu bane da wannan jarumi ya yi, illa kasancewar wannan fim da ake ɗauka na Farin Wata. Abin lura a cikin fim ɗin Farin Wata, wace ce jarumar ciki? Jarumar ciki ita ce wacce kuke gani, wato Ummi Rahab. Ita Ummi Rahab ita ce jarumar da ta fito a 'yar Adam A Zango a wani fim wacce aka yi waƙar Takwara Ummi da ita. To abin mamakin, abin a jinjina masa, ko a ce ya zama beni ba kya tsufa, a wancan karan ta fito a 'yarsa wacce suka yi waƙa yana kai ta makaranta da makamantansu. To a wannan karan kuma ga ta girma ta zama budurwa, ta zo a matsayin budurwarsa, gashi suna soyayya, ba mamaki ma har su yi aure. Ba tare da jikin Adam A Zango ya nuna tsufa ko girma ko gazawa ta shekaru sun cin masa ba, yana nan a yanda yake matashi mai jini a jika. Tabbas wannan abun bajinta ne a duniyar fina-finai wanda aka samu ya wannan abu. Adam A Zango ba wannan ne karo na farko da ya taɓa yin hakan ba. Akwai fim ɗin da wata jaruma ta zo a 'yarsa kuma ta zo a matarsa a wani fim bayan wasu shekaru. Za mu kawo muku wancan fim ɗin da yadda ta kasance a cikinsa, shi Adam A Zango da ita wannan jaruma. To Adam A Zango ya kamata dai a ƙara godewa Allah da wannan baiwa da ya maka, kuma a ƙara kula da su supporter a cigaba da isar da saƙo a cikin fina-finai.